wasu abubuwa da baka so kowa ya gani. Sakamakon da akan yi amfani da lock apps don kulle wasu application da baka so kowa ya shiga ya ga wani ajiye da kai a ciki. Sabida idan mutum yana amfani da lock apps yana kulle wasu application da baya so kowa ya gani, wasu sukan yi amfani da wata dama domin su danne wannan application wanda yake kulle sauran application wanda ka zaɓa baka so kowa ya shiga, sai su danne shi su yi uninstalling nashi sai ya fita. Wannan pin da ka sanya na tsaro zai fita shima abun shi. To yanzu ga wani hanya wanda babu wanda zai tunanin cewa ka ɓoye abubuwanka a cikin wannan hanya da zamu faɗa nan cikin wannan bidiyo namu. Za ka yi amfani da wani application calculator ne, za ka iya ka yi lissafi da calculator, za ka iya ka yi duk abin da ake yi na calculator amma kuma za ka iya ka ɓoye abubuwa da baka so kowa ya gani cikin calculator. Ka ga wannan ya ba da dama kenan babu wanda zai karɓi wayanka ya shiga calculator ɗin nan ya yi tunanin akwai wani abu wanda aka ɓoye cikin calculator, babu wanda zai nazarin haka. Application ɗin bari in nuna muku yanda abin zai kasance. Za ka ɗauki wayanka kamar haka, bari in ajiye muku wayana a nan. Za ka shiga play store direct haka, sai ka je play store sai ka taɓa nan wajen search ɗin nan a sama sai ka rubuta calculator high. In ka taɓa shi haka zai kawo maka wannan shafin, sai ka taɓa wannan mai ɗan yellow ɗin nan, ita za ka taɓa. In ta kawo maka wannan a wuri sai ka taɓa install. Idan ka taɓa wannan zai kawo maka wannan sai ka taɓa accept. Sai ka ɗan jira shi, haka kaɗan jira shi kaɗan, yana installing. Yawwa, za ka ɗan jira shi kaɗan. In ka lura za ka ga gashi nan ya gama installing, sai ka danna open. In ka danna open zai nuna maka wannan set app password, ka gane? Sai ka danna OK. Idan ya nuna maka wannan guri ka san me za ka yi? To a wannan lambobi za ka zaɓi security wanda kake so calculator ya kulle maka abubuwan da baka so kowa ya gani. Kamar ni yanzu zan iya in zaɓi 3387 sai in danna wannan alamar, ka gan shi nan, ka ga yana nuna min in confirm ɗin password ɗina, sai in yi OK, sai in ƙara 3387 sai in ƙara danna wannan alamar gashi nan, ka ga ya shiga daga ciki kenan. Farko zai nuna maka wannan shafin welcome to S gallery, please enter your password, ka gane? Sai ka next. To ni dama already ina da shi, yanzu yana nuna min cewa in ansa tambaya na sai in buɗe ainihin nawa wanda nake da shi. In ka tashi zai nuna maka ka sanya wannan ka sanya, za su maka tambaya sai ka bayar da amsa. To ni bari in bayar da amsan da na bayar a wancan lokacin. Wannan shi ne amsa na. Sai in yi OK. Never show. To ka ga nan zan sanya email ɗina, kai ma za ka iya sa email ɗinka sabida duk in ka canja waya abun ya dinga bin waya. Sai kai saving. Gashi ya yi lafiya lau. Ga abubuwa na inda na ɓoye bana son wani ya gani. Gashi nan zan iya ɗauko kuma document, capture video, take photos, all file, pictures, video. Duk wanda kake so za ka iya ka ɗauko lafiya lau shiru laminka. Ka ga yanda abun yake. Ka ga yanzu ga calculator ka nan, wannan ɗin nan shi ne, ka gan shi nan. Da ka taɓa shi kuma ka san wani abu, za ka iya ka yi lissafi da abunka kamar 8
sau huɗu kaga 32 ya bada 50. Sannan kuma in ka tashi za ka buɗe ka shiga cikin ajiyanka ka taɓa password ɗinka za ta buɗe sai ka taɓa nan gashi nan za ta buɗe ka shiga ajiyanka babu wanda ya san ka ajiye abubuwan ko da ya sani ma bai san password ɗinka ba in yayi lissafi za ta bashi. Na gode. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen bidiyo na yau. Ku kasance tare da mu bidiyo na gaba insha Allahu. Na manta.